Solar system wato tsarin rana ko a ce yankin rana, tsari ne wanda rana ke tsakiyarsa. Rana dai ɗaya ce daga cikin taurarin Milky Way, kuma wata babbar ƙwallo ce mai ɗumi da haske wacce ke samar da makamashi ga dukkan yankin. Rana ita ce mafi girma a cikin yankin, tana da fiye da kaso 99 cikin 100 na nauyin dukkan abubuwan da ke cikin yankin. Ƙarfi da nauyin gravity na rana shine ke rike da duk sauran taurari da duniyoyi da sauran abubuwa cikin jujjuyawarsu a zagaye da ita. Akwai duniyoyi guda 8 a tsarin rana, kuma ana raba su zuwa gida biyu, na ciki da na waje. Duniyoyin ciki su ne Mercury, Venus, Earth wato duniyar da 'yan adam suke rayuwa a kai, da kuma Mars. Waɗannan su ne duniyoyin dutse masu shimfiɗar ƙasa. A bayan Mars akwai zoben asteroid, wata ganuwa mai cike da duwatsu masu yawo. Bayan wannan zoben akwai duniyoyin waje guda 4, su ne Jupiter, Saturn, Uranus da Neptune. Baya ga manyan duniyoyi akwai ƙananan duniyoyi kamar Pluto, Eris da Ceres. Waɗannan ba a ɗauke su a matsayin manyan duniyoyi ba, saboda ba su da ikon cire duk wani abu a hanyar kewayawarsu. Akwai kuma watanni da dama da ke kewaye da duniyoyi, irin su Luna wato watan duniya, Mars, Ganymede na Jupiter da Titan na Saturn. Haka zalika akwai taurari masu wutsiya waɗanda ake kira comets da turanci, da duwatsu masu yawo wato asteroids. Taurari masu wutsiya su ne abubuwan kankara da ke haifar da wuta ko haske idan sun kusanci rana. Suna fitowa daga Kuiper belt ko kuma Oort cloud. A ƙarshe, tsarin rana wani tsari ne mai matuƙar ban mamaki da bambanci. Ya ƙunshi abubuwa da dama da ke taimaka mana wajen fahimtar duniya da sararin samaniya. Nazarin wannan yanki na rana na ƙara fahimtar yadda duniya take aiki da kuma yadda sauran tsarukan taurari ke samuwa a faɗin sararin samaniya.